Masu sauraron mu sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalebar habin a cikin shirin namu na wannan yammacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. A yau ne mahajjata suke fara gudanar da manyan rukunai na aikin hajjin bana. Kasar Labanan kungiyar Hezbollah ta sanar da kakkaɓo wani jirgin leƙen asiri maras matuƙi na Isra'ila. Sarkin kasar Qatar ya jaddada goyon bayansa ga shugaba Putin na kasar Rasha wajen tankarar yunkurin tawaye. To yanzu kuma ga labaran da ke. A yau ce ranar farko da mahajjata da suke aikin hajjin bana suke fara aiwatar da manyan rukunan ibadar ta haji, wadda ɗaya ce daga cikin shika-shikai na addinin musulunci. Banda suka isa Mina da sanyin asubahin yau, mahajjatan da ya za su kwana a Mina kafin kuma su kama hanya zuwa filin Arafa bayan sallar asubahi a ranar gobe Talata. A ranar Laraba kuma mahajjatan za su gudanar da jifar jamara da kuma yanka dabbobi na hadaya da kuma dawafi kafin daga baya su koma Mina, inda za su kwashe kwana 3. Mina dai wani yanki ne wanda ke tsakanin birnin Makka da kuma Muzdalifa. Sama da mutum miliyan 1.600 ne da suka isa Saudiya daga ƙasashe 160 na duniya domin gudanar da aikin hajjin na bana, kamar yadda hukumomi a bangaren kula da ayyukan hajjin na ƙasar Saudiya suka sanar. A ƙasar Labanan ƙungiyar Hezbollah ta sanar da kakkaɓo wani jirgin leƙen asiri na Isra'ila a yau a kudancin ƙasar. A cikin bayanan da bangaren yaɗa labarai na ayyukan soji na ƙungiyar Hezbollah ɗin ya fitar a yau, ya sanar da cewa dakarun gwagwarmaya na ƙungiyar sun samu nasarar kakkaɓo wani jirgin leƙen asiri mara matuƙi na Isra'ila wanda ya kutsa kai a cikin sararin samaniyar ƙasar Labanan a yankin Zabakin, wanda yake gabashin birnin Sur a kudancin Labanan. A nata bangaren Isra'ila ta sanar da cewa wani jirgin ta ya faɗi a yau a cikin ƙasar Labanan, amma babu wani abin damuwa akan bayanan sirri da suke tattare jirgin. Ko a cikin watan Maris ɗin da ya gabata, ƙungiyar ta Hezbollah ta gano su na'urori waɗanda ma'aikatan leƙen asiri na Isra'ila Mossad suka bizne a kudancin Labanan, tare da fitar da bayanan da suke cikin na'urorin da kuma miƙa su ga jami'an tsaro na ƙasar Labanan. Ko a ɗazun nan dai ƙungiyar Hezbollah ɗin ta nuna yadda ta yi amfani da wasu na'urori wanda ta sauka da jirgin na Isra'ila a ƙasa lami lafiya ba tare da ya samu wata matsala ba. Gwamnatin ƙasar Iran ta jaddada buƙatar cewa dole ne Amurka ta canza irin ɗabi'ar da take nuna wa ƙasar Iran ɗin, tare da ɗaukar sabon salo na kyautata manufofi game da siyasarta. Da yake magana tare da manema labarai a yau a birnin Tehran, kakakken ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Nasser Kan'ani ya jaddada cewa al'ummar Iran da gwamnatin ƙasar suna bayar da muhimmanci matuƙa wajen girmama juna tsakanin Iran da sauran ƙasashen duniya, wanda kuma shine abin da Amurka ba ta yi. Ya ce dole ne Amurka matuƙar tana son kyautata duk wata alaƙa da kuma cimma matsaya akan kowaɗanne irin batutuwa, to ya zama dole ne da kyautata alaƙarta da ƙasar ta Iran da kuma girmama dukkanin dokoki na ƙasa da ƙasa. Ya jaddada cewa irin halayen da Amurka take nunawa dangane da ƙiyayyata ga ƙasar Iran babu wani abu wanda ya canja, da kuma ƙasar Iran ɗin ba za ta taɓa miƙa wuya ga manufofin Amurka ko kuma ta zama 'yar amshin shata ba. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Fadar shugaban ƙasar Rasha ta Kremlin da ke birnin Moscow ta sanar da cewa a yau shugaba Vladimir Putin ya samu wayar tarho daga sarkin ƙasar Qatar Tamim bin Hamad Al Thani, inda ya bayyana goyon bayansa ga shugaba Putin wajen tunkarar yunkurin tawaye wanda ya faru a ranar 24 ga wannan wata na Yuni. A cewar sanarwar da fadar Kremlin ta fitar a shafin yanar gizo, shugaban kasar Rasha Vladimir Putin tare da sarkin kasar Qatar sun tattauna akan dangantakar da ke tsakanin kasashen biyu, kuma bangaren biyu sun yaba da matakin haɗin gwiwa a tsakanin Rasha da Qatar, tare da tabbatar da aniyarsu na karfafa hakan a fannoni daban-daban. Sarkin Qatar ya yaba da sakamakon da aka samu a ziyarar da Firaministan kasar Qatar ɗin Muhammad bin Abdulrahman Al Thani ya kai Rasha a makon jiya, tare da halartar taron tattalin arziki na ƙasa da ƙasa na St. Petersburg da kuma gana wasu da shugaba Putin.
shugaban na Rasha ya tai sarkin ƙasar Qatar murnar cika shekaru 10 da hawa kan sarautar ƙasar da kuma gabatowar idin babbar sallah na wannan shekara. Mahukunta masu kula da gine-gine a ƙasar Brazil sun ci tarar Neymar bayan da karo biyu yana ƙin bin umarnin dakatar da wasu gine-gine da yake a gidansa. Tsohon ɗan ƙwallon kafan Barcelona yana da katafaren gida mai ɗauke da kayayyaki na alfarma a birnin Rio. Tun farko dai Neymar na fuskantar biyan wata tare da ta kai fan miliyan 1. Hakan ya biyo banda mahukuntan suka ce sun gano Neymar ɗin yana gina wani kududdufin yin wanka da wani tsibiri a gefensa a garin Mangaratiba da ke ƙasar ta Brazil. Ta jama'a masu saurare ƙarshen labaran duniyar kenan.